أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، أن يصل الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تكين يدر الله دتيما كنسا إن شاء الله ربي. أيو زام بعد wata fa’ida ne da akan hasbunallahu wa ni'mal wakil, wanda insha Allahu idan mutum ya ɗauka ya zamana yana yinsa akan biyan buƙatarsa, to da yardar Allah zai ga taimakon Allah cikin lamarinsa. Walau abin da ya shafi abin tsoro ne kake son Allah subhanahu wa ta’ala ya kare ka ya tsare ka, ko kuma abin so ne kake son Allah subhanahu wa ta’ala ya haɗa ka ya tabbatar maka da wannan abin, insha Allahu idan ka ɗauki ta a wannan sigar, insha Allahu rabbi za ka fahimci ko in ce za ka ji daɗinsa insha Allahu rabbi. Mun dai san cewa wannan aya ce daga cikin ayan Alƙur'ani mai girma, wadda take suratul Ali Imran aya ta 173 insha Allahu. To ga yanda ake yin ta. Da farko dai mun san ladduba na addu’a insha Allah. So da farko ana son mutum ya kasance da cikar tsarki, aka ce tsarki na zahirin mabaɗinin insha Allah, yana da kyau mutum ya kasance yana da tsarki. Sannan kuma ma’ana ya kasance kayan da ya saka suna da tsarki, sannan kuma shi ma a kan kansa ya kasance yana da alwala. In so samu ne mutum ya samu ya yi ko da nafila raka’a biyu ne insha Allah. Dai wanda suke bibiyan mu a wannan gida sun san lokuta da muke bayarwa a kan lokaci da za ka nemi, in abu ne kamar dafa’i kenan ko ga shi nan muna ta bayani a kai, in kuma abu ne wanda ya shafi jalabi da sauransu ga shi nan duk muna ta bayani a kai. To sai ka duba irin waɗannan lokutan, idan abin da kake so abu ne na tsoro kake son Allah ya kare ka, to sai ka nemi ire-iren waɗannan lokaci na neman tsari. Idan kuma abu ne wanda kake so Allah ya tabbatar, to sai ka duba lokaci kan abin da yake da alaƙa da jalabi insha Allah. So idan ka samu irin wannan, ka samu ka yi nafilarka raka’a biyu ko da aƙalla kenan fa, in ƙoƙarinka ya wuce haka kuma to alhamdulillah. Sai ka zauna bayan ka gama sai ka yi miftahul amal, abu ne wanda ya shafi na farko akwai istighfari, aƙalla dai shi ma a samu kamar 100. Sai kuma salatin sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ma a ce a samu kamar guda 100, ƙafa 100 kenan. Sai kuma hailala shi ma la ilaha illallah kenan ko, shi ma ƙafa 100. To insha Allah idan kai wannan sai ka zauna ka yi hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallah ba wai da gaggawa ba, cikin nutsuwa, adadin ba mai yawa ba ne, 333,000. 333,000 insha Allah. Idan ka gama sai ka ƙara miftahul amal ɗinka, ma’ana istighfari 100, salatin annabi 100, sai kuma la ilaha illallah shi ma 100. Ka roƙi Allah akan abin da kake son Allah subhanahu wa ta’ala ya tabbatar maka insha Allahu, za ka kasance mai farin ciki da kuma jin daɗi alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan mun ba da shi ne hadiyya, domin mu ma muna son Allah subhanahu wa ta’ala ya biya mana namu buƙatan, muna tawassuli da wannan aya ta Allah subhanahu wa ta’ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta’ala wa barakatuhu.